Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Alaikum salam wa rahmatullah. Bawan Allah, menene sunanka? Sunana Habakar Jauro Cilo Jauro Hassan. Na'am, Jauro Hassan can wato Cilo gangon a wannan Cilo kumu a wannan kumu gabar kenan ko? Irin su Cilo Babore, Cilo Mamuda, Cilo Jauro Hassan, Cilo Umaru, Cilo ga sunan dai. Daga can ka taso? Daga can taso. Na'am, menene yake damun ka? Lalle abin da yake damuna ido ne yake damuna. Na'am. Baya gani ko ina karatu wani lokaci sai idon yana hawaye baya gani kuma sai da nake aiki da shi. Ikon Allah, wato idanunka ɗaya daga cikin idanunka. Na hagu ne ko na dama? Na dama. Na dama baya gani kwata-kwata kuma yana hawaye? Na'am. To ka samu ka shiga cikin gidauniyar waɗanda za a musu wannan aiki gobe kenan? Na samu lalle. To alhamdulillah. Muna muku fata Allah sa a dace. Allahumma. Shi kuma wannan bawan Allah me zaka ce game da shi? Abin da zan ce sai Allah ya saka. Na'am. Allah kuma ya sa ya fi haka. Amin. Abin da yake nema duniya da lahira Allah ya sa ya samu. Amin. Insha Allah. Masha Allah. To wannan tattauna da muka yi da ɗaya daga cikin marasa lafiya kenan wadda ciwon idanu yake damunsa, wadda Dr. Alhaji Usman Ardo dan mai fadan Akko ya ɗauki nauyin ɗauke wannan wato gidauniyar tallafa masu fama da rashin lafiya da ya shafi idanu a ainihin wato Shifa Clinic Kumo na Dr. Lawan wadda ke daukan ainihin wato shi ne ainihin babban doktor a wannan asibiti kuma founder na wannan asibiti, wadda shi dan mai fada ya dauki nauyi. To Allah ubangiji ya ainihin saka wa dan mai fada ya kuma kara cika masa burinsa a tun a nan duniya. Allah ya sa ya girbi abin da yake aikatawa. Muna godiya. Menene sunanka? Abubakar Jauro Cilo Jauro Hassan. Na'am, Abubakar Jauro Cilo Jauro Hassan. Allah ubangiji ya sa a dace. Sai kuma gobe in Allah ya yarda bayan an yi wannan aiki zan ƙara dawowa domin tattaunawa da kai da sauran yan uwanka. Masha Allah. Allah ya sa mu dace.